Yawwa, hello? Zo nan daga ciki ina so zan ganka. Yanzu. Ka taho yanzu. Sa gani nan. Yawwa, duk wanda ya zo ya ce yana son ganye na ka ce mushi bana nan. Yau din nan so nake na huta. Okay. Ina so in sarara abuna ya dan huta. Ka ji ko? Ta ba damuwa. Duk wanda ya ce ya zo ganye na ka ce mushi bana nan. Yawwa. Ba damuwa sa. Yawwa, yawwa. Yawwa, tana shiga, tana shiga. Hello? Hello, salamu alaikum. Dan Allah ina magana da Abbas ne? Ni ne. Wallahi ni fans ɗinka ne wallahi. Okay, Allah sarki. Ni fans ɗinka ne shi ne ce to bari in kira ka a waya. Yayi, nagode. Allah ina jin daɗin ayyukanka ne sosai. Okay, Allah sarki. Dama na ce ba in ba damuwa a ɗan ba ni wani abu mana, a ɗan tura mu wani abu ko 10,000 ne haka, da Allah an ba damuwa. Hello? Hello? Sorry, this number you try is not available. Please try again after 9 years. No. Kan bala'i. Hauka ake yi? Haba. Matsalar mutane kenan. Haba. Dan kana fas ina kawai.